a yi wasa, a yi dariya, a ɓata, a yi fushi, a shirya. Saboda mu dolen juna ne, kuma ƙaddarar juna ne. Sanki wani al'amari ne wanda ban san da ya zo zuciyata da kuma rayuwata ba. Sanki wani iko ne daga Allah wanda ban san yadda zan misalta shi ba. Amma ki sani girman soyayyar da nake yi miki tamkar girman duniya ne. Kina yi min kama da damusa wajen kwarjini. Kina da haiba kwarai a ido da zuciyata. Ina da juriya akan komai, amma na kasa galaba akan sanki. Why? Me yasa? sirrin zuciya ya fito fili ka inda na tambaya ka ban amsa ya ce zinari ma'ana mai haske inda idanu da zuciya sun kosa. Abokina? Dan Allah ina so ka raka ni wani wuri mai muhimmanci sosai. Ba damuwa ba sai kin yi magiya ba ko ina ne ai zan iya raka ki. Wallahi ina alfahari da kai abokina. Sai amma nace in tambaye ki ko? Wai sai ne zaki tsaye mana da jarumin naki wanda zamu sha biki da shi. Jarumin biki kuma? To idan lokaci yayi kai na ba zaɓi duk wanda ka kawo min shi za a yi da shi. Don haka ko gwamnan garin nan ka kawo mana shi zai mana waka. Kin tabbata? Abincin nan ya min daɗi sosai. Hello? Farin cikin zuciya zai samu ne inda ke ba ta yadda zan iya moruwa idan babu ke komai zan na rayuwa ne yayi sai da ke. Barka da wannan lokacin mai tsada tun da ina ta hango ki ina ta sassabe ki je ba sai na duba kike ni zaki duba kin gane ina kallon zaban kin san me ya faru wata da kace da ta to ita sai ta min zuciyata kin san menene soyayya ce so sirrin zuciya ya Allah kaman yake haka a fice kike ba ga ta bace ke kice duk ba ki gane lissafin nan kin gane ba kici aiki aka ne da sai ka ce me a jikina ko turare na kaɗai kamsinsa ya isa ya sake waɗa ta ne kin gane ba ki same Kar ka sake ka ƙara matsowa inda nake kana ji na ko ni wallahi ba irin wannan gajojin matan bane an mare ka din nama ki kawa mace ce ya mare ni To menene a ciki? Hakuri za ka baka ganin mace ce kuma ɗan miƙiƙiya. wallahi ko jaririya ce na mace ma bai taɓa mare Kai haba buro da Allah ka mi haka da
Allah saura. Ya mata jifa. Ya haƙuri ta ci darajar kasancewar ta macen ka kyale ta. Ba ta darajar ta. Kai haƙuri ni ne sake maran wani. Kai haƙuri ka kyale ta, yi haƙuri dan Allah, ya haƙuri. Same gida bai kamata a kyale ta. A'a, a kyale ta. Ya kai. Ya haƙuri. Aka yi min dan uwarka me yasa baka dauka? Ya haƙuri. Ware. Ba wai na haƙura bare ba. A'a, shikenan. Oke, magana kayan nan ba? Sai na je ki. Aha. Ba damuwa, na gode. Oke, to ba damuwa za a kawo insha Allah. Yaushe nake zo? Oke, to ba matsala. Allah ya nuna mana. To ba damuwa. Na gode sosai. Insha Allah jibin. To ba damuwa. To shikenan. Siyama. Jiya da akai wannan yarinyar ba lafiya ba. Wani abu ya faru. So sirrin zuciya. Wai me yake faruwa ne? Na ga kin shigo ɗaki. Kuma baki sallama ba. Al'amin ne. So sirrin zuciya. Ku dai har abada ba za ku zauna lafiya ba. Ban taɓa ganin kun zauna lafiya ba. Dole sai kun yi faɗa a junanku. Kuma ni ma ban san me yasa Al'amin yake tsananin kishi a kaina ba. Ta kudin Al'amin ɗinin sanki yake? A'a, ba so na yake ba. An ya ɗauke ni tamkar ƙauwarsa, ni ma na ɗauke shi tamkar yayana. Ba san me yasa yake mugun kishi a kaina ba. To, wannan lamari dai. To Allah ya shige mana gaba, Allah ya haɗa kawo. Sirrin zuciya. Na rasa yaya zan bayyana, kullum akan ta sai shan wuya nake. Bana jin zan yi rayuwa idan ba biki, farin cikin zuciya zai samu ne inda ke, ba ta yadda zan iya moruwa idan babu ke, komai zan yi rayuwa ne ya yi sai da ke, so sirrin zuciya. Anti ga nan yanzu nake shiryawa nake ga nan fitowa yanzu. Ina zuwa yanzu nan. San da kuka To gashi komai ya kammala. mutum ma raga yanzu bai fito ba. Ni yanzu tunanin da nake ma ko sai na je na sake kiran shi. Lafiya lau a jaban gidanmu. Wato kai dai koyaushe za a yi breakfast kai ne na ƙarshen zuwa ko.
tatsuniyar gizo dai ba ta wuce ta koki kullum za a gyara kuma ya gagara. Abincin nan ba zai ci ba sai an jima gaskiya. Ba yanzu ba? Saboda me? Wannan shine best food da Siyama take so. Dole sai na kira wata waya tukunna zan ci ni sai an jima da ci. Hello Siyama. Goro. Fari kal. Amma fa kisa al'amarin su burge ne. Bauta da kawance aka koma aminci yanzu kuma an zama ƴan uwa. To ai baka sani ba. Ni kaina da kake gani ba karamin daɗi nake ji ba shakuwar da suka yi saboda yadda suke tafiyar da rayuwarsu. Wani zai ka duba ka abinda za ka duba ka gani ta dalilin wa'annan yaran fa mu kanmu fa mun zama ƴan uwa an zama dangin juna yanzu. To Allah ya tabbata mun da alheri. Oh wow! Seriously? Oh, my favorite. To ina nawa? Haba! Wallahi gani nan zuwa yanzu nan. Siya manya. Wannan murna haka sai ka ce wanda aka albishir da kujera haji? To ba zan ce dai yafi kujeran maka ba. Amma kin san menene wani albishir aka yi mun? Lalle. Kyayi barna. Anti ne zan tafi. Abokina? Hassan fa wallahi an daɗe ba a haɗu ba da wannan favorite food ɗin. Tuwon shinkafa da miyan egusi su. Na zuwa. Ni ba kwafin. Bari na tuka yake tana kake kai. Kai? Me kake tunani wai santi nake? To ga alama ne. Ni ba santi nake ba. Ni dan kawai ya min daɗi ne kuma ka san an daɗe ba haɗu ba. Idan da ba ma tuwon shinkafa bane da miyan egusi, Allah da tuni na tashi na daina saka waɗannan lomomin. To wani yasa baka cin abinci? Ina dan kirga adadin yawan lomomin ki ne tukunna zan cinye ni. Ya cika aji. Adadin lomomin na. To ni ba zan sa ki ci ba in baka ci ba. To shikenan mu ci. Mu ci. Hasan fa. Ka san lagora ne shi yasa kake shukuwa da ba dan haka ba kaga zaka mun abubuwan da kake yin ba. Ba ta yadda zan iya moruwa Lafiya ya mutan gida. Lafiya kalau sun ce ban gaida ku. To na amsa. Baran na da kana. Yanzu zan ta. To a da lafiya Allah kiyaye. Siyama suna nan yana ta miki surutu ko dan na san shi da zance a gurin shi kamar ya haɗi rediyo. Kamar kin sani. Ni da na sani. Sarkin takura ba. Kowa ya san shi ai. so sirrin zuciya na rasa ya zan bayyana. Alamin, na kaman bakin ka akwai magana. Gaskiya ne wallahi akwai. Kai Alamin, shi ne ka kasa gaya? Wallahi. To, kana matsayin ƙani na wa kake da shi banda ni? Shokin ne da man nake dan so ban je. Karka damu ka shiga ɗaki in ka shiga akwai wani drawer tawa. Ka buɗe ka dauki iya kuɗin kake so wanda kai ganin zai shiga. Ka ji ko? Ya ne ke. Yau. Da lafiya. Na rasa ya zan bayyana. Kullum akan ta sai mai shan wuya. To, abokina. Faɗa mini sirrin farin cikin nan mana, don na ka dawo sai wani fara'a kake. Albishirinki. Goro. Yau zan je shofi. Oh. Ke san damun kwana biyu na daɗe a gida a jibiye. Yau zan ɗan fita in je in ga ƴan mata kyawawa. Dama abin da aka iya kenan. Allah ya baki haƙuri. Mai daukar
wasa nake miki sarkin kishi. Kishi fa ka ce? To ni bari ka ji in gaya ma, wallahi ko a kasuwan makiya ne aka kasa ni, idan ba su siya ba dole su siya bani. Da wasa nake miki kawata. Ni na san ke kyakkyawa ce ajin farko, ba wanda ya isa ya ce baki ba. To shi ke dan ya isa. Tare za mu ce mai. A haba da ni? Kashi zan yi mai yanzu na je na shirya, in fito daga nan sai can. Baran biyo shi. To ka je ka shirya shi. Ne ma abin da nufi. Baran shiryo mu, to kawai mu wuce. Ka ciwo wai ka tafi kai kaɗai wallahi tare za mu ci.